wanda ya jarraba na babu idan kowa wasu sun ce da ni ina wahalar banza ga basu tattaro sanin Allah na kun ga duniya mutum wanda zangai sani farko za na fara gaida mahaifana sannan gaisuwa gare kuma soyayya daga nan gaisuwa wa tarin makiyana kun san duniyar gaba da makiyawa farfesan waka gida zani na zauna mafarautin kura kurai ke maka kai ni sai kai gyara gyara tun ba kalla haka bakin ganguna matsatsaku zauna can tafiya ba ra'ayi ba ayin ta dani dangayyar na ayyata ka kayar tuntu ba kuma zambe tarka can yoyo na san ban zama abin so gun kowa kuma kowa ba zai zamo min maki bar mai dariya ya wasa batun bele ran kukan sani ba zan kina ka Allah naga wadansu masu darabani naga wadansu masu haddasa ruda fadin ilimi yake sasabani amma mabiya suke jin amfani da nazo duniya na gana ana kariya daga nan bil adam ya fansa magan hau ga almajirin ku barbe san waka mai wakar da bai wuce dan koyo ni ba so nake yin fi ku iyawa ba ban cewa